today. Boredom will kill me tonight. And that's an gun, nigga. So Samu ne, Samu mai san chillin. Yar fara boss lady mai kyau wanda ke san feeling. Akwai chillin. Okay, na tuna ka. Me ya faru? COVID-19. Kai, cutar da muke neman tsare da idan kake kira. Yaushe zaka tafi? Bari kai, ai muna bakin ciki da zuwan cutar nan. Mu muna jin dadi. Kuma jin dadin ku, mun roki Allah ya yaye mana. Na ruwa na.